yadda zaka samu kudi da accidented car a Nigeria. Barkanmu da sake kasancewa tare a yau. Kuma tare da ni naku, Spion S Muhammad Dabo aka Likitan Mota. A yau ina so in yi magana ne akan yadda ake samun kudi da accidented car a Nigeria. Wato yadda zaka siyo mota daga abroad wadda aka yi hatsari da ita, ta kawo ta Nigeria ka gyara ta ka samu riba da yawa a kanta. Kamar yadda duk muka sani, yawancin motocin da muke hawa a Nigeria ana kawo su ne daga kasashen Turai, wasu daga America, Canada, Germany da sauran kasashen duniya daban-daban. A duk lokacin da ka siyo mota tourist, ka kawo ta Nigeria zaka siyar da ita ka ci riba. Zaka ga ribar ka dan ci akan motar da zaka iya ci. Abinda nake nufi a nan shine, misali in ana siyar da Toyota Corolla akan 2 million naira a Nigeria, kai kuma da ka siyo ta daga kasar waje, zata tashi a hannunka akan 1.7 to 1.8. Duka in ka hada da kuɗin da ka siyo motar, da kuɗin shipping, da kuɗin clearance, waɗannan su ne manya-manyan kuɗin da zaka kashe. Motar ba za ta wuce 1.7 ba ko 1.8 a wajenka. Bayan ka kawo motar sai ka kasa ta akan 2 million naira, tana da riban naira 200,000 ko 300,000. Bayan duk wannan wahalar, gaskiya ba fita, sai dai akwai mafita guda ɗaya, ita ce ka siyo motar da aka yi accident da ita daga abroad, ka kawo ta Nigeria ka gyara ta a nan, tafi riba sosai. From experience, ka siyo Toyota Camry daga America online ko kuma kai bidding, wata motar zaka ga bambar ta ce kawai babu aka cire, sai kuma wasu ƙananan abubuwa a jikin motar da babu. In ka sai motar, zaka iya siyo bambar motar da sauran parts din, duka kawo ba su daga America a lokaci ɗaya. Daga satafit.com, wannan website din, bambar mota ba ta wuce $40. Ka san a kasashen Turai, no specifically USA, dokar su ta hana tuka motar da aka yi hatsari da ita akan titi, har sai doka ta amince an baka damar kai driving dinta, ba matsala. Bayan bincike da kuma sharuɗan da aka kafa maka ka kiyaye akan motar, waɗanda duk masu tsauri ne suna da wahalar kiyayewa, don akwai adadin speed din da ba za ka taɓa haurawa ba da motar, duk saurin da kake da kuma inda zaka, sannan akwai inda zaka shiga da motar da kuma inda ba za ka shiga da ita ba, da akwai kuma titin da za ka hau, akwai wanda ba za ka hau ba, da sauransu. Yawwa, akwai kuma haraji da za ka riƙa biya wa motar duk shekara kawai don ka taɓa hatsari da ita. Hakan ne yasa ba sa jurewa su gyara mota, in suka yi hatsari su ci gaba da hawa duk ƙanƙantar hatsarin saboda records. Shi yasa sai ka ga mota sabuwa ba wani matsala babba ta same ta ba, kawai yar buguwa ce bamba ta fashe sai a canja motar. A irin haka ake samun accidented cars cikin sauki, mai kyau mai kwari, duka har ka gyara ta ta koma lafiya, ba wani kuɗi za ta jama ba da yawa a Nigeria. A America sai ka kashe sama da $1,000, motar ka bata dawo daidai ba, in kai combatin kuɗin sun kusa naira 550,000 kenan fa, using farashin dala akan 550,000. Amma kai in ka siyo motar ka kawo ta Nigeria, za ka gyara motar ta koma lafiya a farashi ƙasa da naira 100,000 ko ma 50k kacal, in ka samu professional mechanic wanda ya san me yake. Gaba ɗaya motar ba zai fi naira 100,000 za ta ci ba, kawai bamba ce da wasu ƙananan abubuwa, don motar ba ta da wata matsalar inji. So za ka iya shiga wannan business ɗin accidented cars ɗin, ba wani big deal ba ne. Ka ga mota ka tabbatar da lafiyar injin ta, ba ta da wasu matsaloli manya, ka siya ta a kawo ma Nigeria ka gyara ta, ka gyara gaba da bayan motar da ya tabu ko gefen da aka yi accident da ita. Shawara a nan, a duk lokacin da ka tashi siyan accidented car, ka tabbata ka duba ta ta ko ina, ka tabbatar da inda take da matsalar ta baya ne, gefe ne, ko kuma gaba ne. Akwai bidiyo a YouTube akan areas ɗin da zaka kalla akan accidented cars, ka gane ba ta da matsala domin ka siya. Idan ka kawo accidented car a Nigeria, kuɗin da zaka gyara ta a Nigeria ya fi sauki akan United States, sannan kuma ta fi riba sosai. In mota ta zo maka Nigeria, in ka ɗaya duk cost ɗin da ka kashe mata, ta tashi akan 1.8, zaka siyar da ita 2 million wadda ba accidented ba. So amma in accidented ce, gabaki ɗaya bai fita zuwa akan 1.2 ba, duka ka haɗa da clearance da shipping, a ce ka mata gyaran 100,000, ta tashi akan 1.3 ko ma 1.5, duk da haka zaka samu ribar 500k. In kasuwa ta yi kyau ma zaka iya samun extra 300k ko 200k akan motar. So in ka shiga accidented car business, harka ce mai kyau da za ta kawo maka kuɗi sosai. Sannan kana siyo motocin Toyota accidented, ka gyara ka siyar, zaka iya sai da mota kullum ba jinkiri. Wannan shine gudunmawata waɗanda suke so su fara business ɗin accidented cars a Nigeria. Kuɗin gyaran mota accidented a Nigeria ya fi sauki compared to the United States ko kuma Canada. A nan zan dakata, sai kuma wani lokaci na ƙara kawo muku wani bidiyo. Ni ne naku Spion S Muhammad Dabo. A ƙarshe ina tunatar da kai, please in baka subscribe da daraja YouTube channel ba, to yanzu kai, don zan ji daɗin hakan. Ina godiya matuƙa, thank you a lot. Remain financially intelligent. Daba Drive, lafiyar motocinku.